Allah jello kai jello dan gidan masu kudi dan mauri ka zo aka da ruwa tata an ka kawo da gida sai ni tahini afsani kai ma ta bizo madalla ba na hito ba sai na biyo kaso ga ta adrawanga hotali a ka tako ka tako ni ce ma sai ni ga dan kyawu ashe halushi na shi ya tsaye ni ce ma ya karkata hula ga ta iko ya sa damara ga ko da hiddotin gillin nan ko da ya busa put ni ce ma da motoci da farfaro sun kai tsaye tsaye sun ka gaza gusa babu mai sheda cikin su nice ma nice to yaran ga ba karamin iko a gare ba shi na ga alama ina ta da sojojin nan sai shiya don wanda ga huddo dan tingilli shi busa fit da mota da farfaro duk su yi tsece babu mai sheda nice kai yaran ga ba kenan iko shi ba karami ba nace kyawu ta huta wallahi kyawu daka daka aka hura kasuwa a saida an samu da halushe mai iko haka wallahi kai tai wallahi ta gode ma Allah ah ta gode ma Allah kai tsaya abin ga ta mai dadi kaka sha eh ori baba wallahi ori ba wallahi wai tsayan tambaye ka nice ku hi kusa da nasaru da mu saboda ku jajaye kuke ori ba ga da ka gani in ka sha kadan sai ka ji dadi in ka kara sai ka ji karfi kuma kowa ka gani garin ga da yan kudi ne ori ba ta shiga bida ori ba ori yawa ya ki dadi ko nice to turawa na sun kai ko ku da kasar laraba na aka kawo ta kai wallahi ba aranga kai ba ka da hankali ba ka kawo da hankali tambaya ta ni wani turawa aiki ne da ƴan ƙasar Niger suka yi masu ilimin sarrafa lemu ori ba da ka gani in gaya maka lemu ne na babba da yaro ori ba babba da yaro kowa sai ori ba tsayan tambaye ka wallahi yanzu abu ga Niger na aka yinta daftare amma na ji tsoron dan mutum wanga abu irin dadi ne ina billahi lazi sai an bincika wallahi sai an bincika to ba kwani guda nawa a ba kwani guda insha kaka zan baka dan kana dan gidan masu kudi ka gani yau wata na uku gidan dan uwana Allah ya bi shi hali ba inda aiki sai san ori ba yanzu ka ba mu radio ka mu saurari labari na hullanki sannan mu baka ori ba a nice ma hillanci kashe batirkin radio shi kai da hillanci da barbarci baba wani kashe batirkin radio a wasu ba kudi a garin ba batirki na sun yi sanyi ban baka saurari hillanci gaskiya ban baka radio na hullanki ka kashe batirkin radio kudin kudi nice ma to ka rike radio ka in rike ori ba kina wallahi billace mutun guni billace mutun guni wallahi nan na adara sun ka dara ku sanyi in ga nace nan na adara sun ka dara ku yanzu an ka hiddo su cikin wannan akwati mai sa sanyi wallahi baban zashi ba amshi wai wai ga ya maka bakuni amshi to kasa bakuni da mamu zai yin akwai batira siki kwadi kwaran kudi ban ce ina koma gishin mu ba wallahi ban ce ina koma gishin mu ba don Allah dadi a gare ni cewa ba na fada maka ba ba kai karo min ba kada ba to sa ko kukan shanu kaka so ba hillanci ba sa kukan shanu kaka so don Allah Allah sa to amma shi ka mun murƙe radio ba a mun ga butu Don't eat the jet and jerky.